بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنار قلوب عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاعا لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وأشرف المرسلين سيدنا محمد النبي العربي الأمي الذي فتح الله به أعينا أمية وآذانا سمة وقلوبا غلفا وأخرج به الناس من الظلمات إلى النور، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم البعث والنشور، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد أن هو مسلمي دا مكذبني a cikin wannan masallaci na dan tudu muhajirin. Assalamu alaikum. Muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya kaddara da ikon mazana ci gaba da darasin da muka sanya mu suna waiwayi a dan tahiya. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya mana albarka a cikin ayyukan mu baki daya. Allah ka sanya albarka a cikin rayuwar mu, ya Allah ka sa mu ci riba ayyukan mu. Yau muna ranar Laraba, ranar 12 ga watan 5 na Muhammadiyya, hijira ta annabi rahama sallallahu alaihi wasallam. Hijira ta annabi rahama sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ce ta 435, wanda yake daidai da 12 dai ga watan 3 miladiyar Isa dan Maryam alaihi salam shekara ta 2014. da taimakon Allah tabaraka wa ta'ala muke biye da darasinmu da muka sanya ma waiwai a dan tahiya. Jiya mun karanci haramcin girman kai. Haramun ne mutum ya girman kai. Abinda ke girman kai kamar yadda aka tambayi annabi rahama sallallahu alaihi wasallam, ya ce abinda ke girman kai ƙin gaskiya da wulaƙantar da mutane. Ƙin gaskiya ma'ana ƙin karɓar gaskiya da kuma mai da gaskiya ga masu ita, wannan da kuma wulaƙantar da mutane shine girman kai, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na yau inda za mu tashi insha Allah, taharimul hasadi shine haramcin hasada. Ababuwan da kaba'ira muke biya da guda-guda, ababuwan da ke zama sanadiyya tun kuɗi alkhairin duniya da lahira daga ma'abucinsu. Duk mutumin da ya daddage masa kaba'ira bai tuba ga Allah tabaraka wa ta'ala ba, to lalle ne yana iya zama sanadiyyar lalacewar lamarin shi duniya da lahira ta. Arzikin duniya da lahira ana samun shi ne ƙarƙashin bin Allah tabaraka wa ta'ala. Arzikin duniya da lahira ana samun shi ƙasa ga bin Allah tabaraka wa ta'ala. Taɓewar duniya da lahira ana samun ta ƙasa ga mi saɓa ma Allah tabaraka wa ta'ala. Da haka Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ardi walakin kadzabu fa akhadna bima kanu kasibun. Allah ke cewa walau anna ahlal qura amanu, da ma'abuta alƙaryoyi da ma'abuta birane sun yi imani, wattaqaw suka yi tsoron Allah, kenan imani da Allah tabaraka wa ta'ala, imani da ayyukan Allah, to da wannan ya tabbata ga mutanen kowane irin birni. Sannan wattaqaw suka yi tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Jin tsoron Allah masaltuwa ga abin da Allah ce ka yi, abin da Allah ce ka bari. Jin tsoron Allah masaltuwa da abin da Allah ce ka yi, abin da Allah ce ka bari. Ka Allah ya tsinkaye ka inda ya hana ka, kuma ka Allah ya rasa ka inda yake so ya ganka. To sai ce da mutanen alƙaryoyi, farkon magana mutanen Makka ta game mutanen duniya gaba daya, da wannan ya tabbata ga mutanen kowane irin birni, ga kowane irin mazamani, ga kowane irin gida, imani da Allah, jin tsoron Allah. Allah sai da rantsuwa ya ce lafatahna alaihim barakatun minas samai, ya ce wallahi da mun buɗo albarkoki ba guda ba, jam'u barakatin, da mun buɗo albarkoki gare su daga sama da ƙasa. Ya ce walakin kazzabu, sai dai
sun karyata in ji Allah sun ki iman da Allah sannan mun daddage sa ma Allah da aka ce ba aka zanna mai makon kasibu. Abinda ke hasada shine huwa tamanni zawalin ni'imata an sahibiha. Wanda ke ce ma hasada shine gurin gushewar ni'ima daga mai ita. Ni'iman nan ta kasance ni'ima ce ta addini ko ni'ima ce ta duniya, shine ake ce ma hasada. Kenan gushewar ni'ima shine gurin gushewar ni'ima daga ma'abucin ni'ima. Ni'iman nan ka sawa'an kan ni'imata dinin aw duniyan, ta zama ni'ima ce ta duniya ko kuma ni'ima ce ta addini, duka dai wannan kenan. Haramun ne mutum ya gurin gushewar ni'ima daga ma'abucin ni'ima, ko kuma haramun ne ka kyace ma'abucin ni'ima wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya daidai ya daga darajar shi, ya bashi dukiya ko ya bashi mulki ko ya bashi abin nan ilimi ko daraja da sauransu. Ka yi haƙuri kai ma ka nemi girma da kuɗi da daraja da mulki a wurin Allah, ko ba haka ba? Wannan shi ke tabbatar da mutum. A wata rana Ummu Salma mata ce ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sabar da aya gehen tambayarta. Ta yi tambaya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya Rasulullah, maza sun tayi da alkhairinka, su suke jihadi ba mu zuwa jihadi, sannan suna da gado kishi biyu muna da guda. Sallah tabaraka wa ta'ala ya saukar da aya a cikin nisa'i ko malam yace wala tatamannaw ma faddala Allah bi ba'dihim ala ba'din lirrijali nasibun mimma iktasabu wa lin-nisa'i nasibun mimma iktasabna was'al Allah min fadlihi inna Allah kana bi kulli shay'in alima. Tana yin wannan magana sai Allah tabaraka wa ta'ala yace wala tatamannaw ma faddala Allah bihi ba'dihim ala ba'din, kada ku yi gurin abinda Allah tabaraka wa ta'ala ya fifita sashi akan sashi. Ina abinda Allah tabaraka wa ta'ala ya ba wasu mutane na ni'ima, to kada ka yi gurin wannan abin na wannan ni'imar da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mutane. Wannan sai mai sharhi cewa wannan shi ke jan mutum yi wa ila tahasudi, wannan shi ke jan mutum ya zo hasada. Guri akan lalle sai ka yi kwaɗayi, sai ka yi gurin irin da abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya fifita sashi yabba wasu bai baka ba, sai ka yi gurin ka samu wannan abin, to wannan abin shi ke jan mutum zuwa ga hasada. Sai ya ce kada ku yi gurin ma fadalallahu bi ba'dikum ala ba'din, sai ce lirrijal nasibun min maktasabu, rabo ya tabbata ga mazaje ga abin da suka nema. Sai ce walin nisa'i nasibun min maktasabna, haka nan mata suna da rabansu ga abin da suka aikata. Kina abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya keɓance gare su. Sai ce was'alullah min fadli, roki Allah baiwa Allah tabaraka wa ta'ala, baiwa Allah tana da yawa. Duk abin da ka gani na ilimi, na kuɗi, na daraja, na mulki, na girma, na lahiya, na tsokaci, na nutsuwa, na kwanciyar hankali, babu abin da ya ƙare balle a ce sai an ce ibin da kai. Duk abin da ke akwai na duniya wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya bada ga mutane, to babu wanda ke kamar ya ƙare balle ya ƙare. Illa iyaka wa in min shay'in illa indana kaza'inu, babu wani abu a duniya sai dai wurinmu akwai taskar wannan abin. Kinan illa dai kawai wa ma nunadilhu illa bi qadar ma'lum, sai dai ba mu sabko da abin sai a bisa gwalgwado wanda yake sananne a cikin ilimin Allah tabaraka wa ta'ala. Shi da haka yake wajibi ga musulmi kullum mu kira mu ja zuciyarmu, mu raba zuciyarmu da kulle gaba da kiyayya da hasada, wa'annan suke jawo asarar addinin mutum duniyar lahira. Sai Allah ce was'alullah min fadlihi, ku roki Allah baiwar shi. Sai mai sharhi ce Allah kawai zai ba ku. Inna Allah, lalle Allah tabaraka wa ta'ala kana bi kulli shay'in alima, Allah ya kasance masani a dukkan komai. To shine nan da Allah ya ce was'alu min fadlihi din nan, ku roki Allah baiwar shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya karantar da mu baiwa Allah da zamu roƙa. A'a ba za mu nihi abinda ba za a nihi wani abu ba wanda Allah tabaraka wa ta'ala, wanda ma aka bada na ni'ima, ba ka roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ba ka irin wannan abu. Misali Allah ya ba mutum dukiya, ba ka ce Allah ba na dukiya irin tawani. Allah ya ba mutum mulki, ba ka ce Allah ba na mulki irin nawani. Wannan daina jan mutum ya zo hasada. In baka samu ba, to sai nashi ya tsone ma idanu, sai lamari ya lalace maka. Da ka ruwa ta dan Mas'ud radiyallahu anhu,
ala nabi sallallahu alaihi wasallam la hasada illa fi isnatayn, babu hasada, babu gibda, babu inda za ka roƙo ka yi gurin ka sami irin wannan abin sai ga mutane guda biyu. Na harko rajulun atahu Allahu malan, mutumin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba shi dukiya fasalladahu ala halakatihi fil haqqi, sai Allah ya liƙa ya gan mutumin da ci kashi ka halakar da wannan dukiya a bisa hanya ta addini. Mutumin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba shi dukiya sai kuma Allah ya taimake shi yana kokarin halakar da dukiyar shi wajen tahiyar da addinin Allah, to wannan mutumin kana iya roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ka ce Allah ya baka dukiya irin tawa ne dan ka yi aiki irin nashi. Idan dukiyar da aka bashi ya gina makarantu, ya gina masallatai, ya taimaki addinin Allah da yana ta yi, to kana iya roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya baka dukiya ka yi aiki irin nashi. Wa rajulun atahu Allahu hikmatan wa huwa yaqdi biha wa ya'allimuha, haka nan mutumin da Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi ilimi, shine hikima, yana hukunci da ilimin nan, yana karantar da ilimi. Allah ya bashi ilimi gwalgwado, ya bashi hikima, sanin sunnan manzon Allah, yana hukunci da ita, yana karantar da ita. Kana roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya baka irin wannan ilimin kai aiki irin na wannan. Amma in man da nan babu wata ni'imar da manzon Allah, babu wata ni'imar da aka buɗe ƙofa wadda mutum zai ganta ya rufe irinta, wannan shi ke zuwa ga hasada. A takaice da yan uwa, hasada haramun ce, kuma ma'abucin hasada ma'abucin asara ne duniyar lahira. Sannan ma'abucin hasada mutum ne wanda ke baya hutawa, kuma ciwo ne wanda yake ga zuciya kowa akwai shi. Duk dan adam na iya ganin wani abu ko ya tsinkayi wani abu ya ji ba daɗi garan shi. Mi an magani tabbatar da imani da kadara, abinda babban abin da ke maganin hasada imani da kadara. Lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya baiwa shi inda ya baiwa ta, sai ka ga wannan baiwa sai ka ji ranka bai daɗi ba, sai ka tattaro karatun da ka ji ga malamai, sai ka tabbatar da lalle babu wani abin da ke tabbata sai Allah kadara. Allah ne ya kaddara wane ya hika makarantar ku guda, Allah ya kaddara ya hika karatu, Allah ya kaddara ga karatun kahiya, amma Allah ya bashi bakin da ba kada, sai ka tabbatar da Allah tabaraka wa ta'ala ka daina yin wannan da karatu ka kahishi, amma ga baki sai Allah ya bashi dama ya faɗi baka ya faɗi, ko baka nan bane, to sai tabbatar da Allah ya wada. Ko kuma Allah tabaraka ga ku tare kai shi dubara kai shi wayo, amma sai Allah dunguza mai alherin da kai ba a baka ba, sai ka tabbatar da ikon Allah, dama raban Allah haka ne yake, ya ba wani ya hana wani, ya ba wani da yawa ya ba wani kaɗan, ya kashe wani ya raya wani, ya sanya wani kuka Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya wani dariya. Haka nan ne Allah yake, ya ɗaga darajar wani ya sauke wani, ya ba wani ya hana wani, kuma dole a yarda da haka nan shi ke sa mutum ya zanna lahiya. Akwai ruwa ta Muawiya yake ce ma ɗan shi in annahu qala li ibnihi ya bunayya inna iyyaka wal hasda, yace ya kai dana ina maka shaidi da hasada, fa innahu yatabayyana fika qabla an yatabayyana fi aduwika. Kun lura kenan illa hasada, cutar da ake samu ga hasada, kahin abin da kake guri ya tabbata ga maƙiyanka to sai ya cin maka. Kun lura in kana hasada, kahin illa hasada, abin da kake bukata gurin hasada dai babu kamar dai mutum abin da ke ga hannun shekuci, babu kamar ya samu wulakanci, babu kamar ciwo ya tardo shi, ba to duk kahin waɗannan abin ya tabbata to kai abin kyama ya tabbata zuwa gare ka. Sai ce fa innahu yatabayyana fi qabla an yatabayyana fi aduwika, gurbunta illata cutatta ita hasada tana bayyana ga mai ita kahin ta bayyana ga maƙiyan. In ka lura kahin guri ya cika, in malamai kana fa sai ka asara kuɗinka, ko ba haka bane? In malamai kana fa sai ka asara kuɗinka, ka ba su kuɗi sannan su zo su yi tohe-tohe, ka yi birkiɗe-birkiɗe, sannan ka yi asara ka rasa imani, sannan in Allah jarabci wanda kake yi hasada, sannan sai kuma abin ya same shi. Idan ka da haka kahin ya cin mai to kai abin ya cin maka. In bai samu wannan ba to sannan kai kana cikin tashin hankali da bakin ciki. Kuma ga yanzu wagga duniya ta Allah tabaraka wa ta'ala, duk wanda shi dan ya jarabce shi da ciwon hasada, wallahi ya ga mugun abu ba dan karami ba, har abada baka kwana ka huta, ka yi da bakin ciki, ka tashi da bakin ciki, ka zanna da shi,
ka kwana da shi dan mi dan duk in ka dago sai ka tsinka alheri ga mutane ko ka gani ko ka ji labari ko dai wani abu to kai ko ba ka so to sanan tashi hankali sai cin mutum sai ce laisa sha'nu amina sharri adarru min hasadi babu wani abu wanda yake daga cikin sharri mahi cutarwa kamar hasada li'annahu yahsul illa hasid khamsu uqubatin sai ce masiba guda biyar tana tabbata ga mai hasada qabla an yasila ila mahsudi makaruhun kayan abin kyama ya sadu ga wanda ake ma hasada to ababuwa guda biyar sun tabbata ga mai hasada kun lura kenan mutum ita hasada ba abu wani abu mahi cuta adar mahi cuta kamar hasada kayan li'annahu yahsul ila hasidi yana tabbata ga mai hasada kamsu uqubatin uquba guda biyar kayan wani abu abin kyama ya tabbata ga wanda ake ma hasada farko dai shi dai ga nan asara tabbatacciya ce asara tabbatacciya ga kahurci kusa duk ma'abucin hasada akwai wahala ya bar bokaye in ka bai bar bokaye ba in an yi sa'a kana gewan ahalin sunna kana jin tsoron ka yi shirka ka hallaka to bakin ciki bai rabuwa da kai sannan ba ka rabuwa da giba ma'abucin hasada bai rabuwa da giba bai rabuwa da annabimanci wallahi sai yayi ƙarya sharri bai wuce da shi kai ma'abucin hasada kudi ba duk wani abin nan duk wani a tura a kashi da bindiga galibi hasada ke sanya ta hasada ke sanya mutane nan ne dan dama in ka cika cikin duniya ka dan tahi za ka ga makwabuci dan kasuwa ya dauki haya barayi an halbi makwabuci da shi kasuwanci da haka ma'abucin hasada babu abin da bai iya yi to ka dai mutai nan dai yace ita hasada babu wani abu wanda ke mahi cutuwa kamar ta ga abin nan kayan abin kyama ya sadu ga wanda ake ma hasada to masiba guda biyar ta tabbatar mai hasada sai ce na harko gammun layan ƙadu bakin ciki wanda bai yankiya bakin ciki wanda bai yanki har abada mai hasada bakin ciki bai yanki mashi har abada kun lura saboda abin da ke tada mai hankali ni'ima wadda Allah tabaraka wa ke ni'imtar da ke bada ta ga mutane shi Allah dai ba wanda ya isa hana Allah ya aikin shi ko ba haka ba kamar yadda muka ce ya bada can ya hana can kenan kullum Allah na zubar da alkhairin shi ga wasu sannan kullum Allah na riƙewa ga wasu kenan kaga shi kuma abuja sada kullum mai kishi ne ga ni'ima ta Allah dan haka bakin ciki bai yankewa ga shabara kuma duk mai ciwon ta ilalabi kan shi akwai ranar da zaka huta wallahi ba mutum bai huta na biyu musibatul la ya'jaru alaiha zai samu musiba wadda ba a bada lada gare ta duk musibar da ka samu Allah zai baka lada a cikinta daidai da kaya in ka taka Allah zai baka lada daidai da wani abu ya bata maka rai Allah zai baka lada duk abin da ya samu mai imani to Allah zai baka lada amma banda musiba hasada kana iya samun tashin hankali neman biyan bukata ka kake bai samu ba ya zo kanka ya kwana ciwo wannan ciwon kan na wahala da ka sha wajen neman bukata bai samu ba Allah sai baka lada amma in riga ta baka haushi ko mota ta baka haushi ko moto ya cika ma ciki ko karatu ya baka haushi ko wata hikima da Allah ya bada sai ka kwana da ciwon kai wannan masiba babu lada kun lura saboda masiba ce kan mutu ya dauko kasu dukan shi ba shi hudu masiba ba to haka nan masiba hasada yan uwa ba a samun lada gare ta abu na biyu ke na cikin abin da ke samun guda biyar na uku zargi wanda ba a yabo gare shi a cikinta Allah bai yaban ma'abucin hasada kun ji wannan kenan don haka wajibi ne sai kula da wannan kullum dai babban abin da ya yi imani da Allah tabaraka wa ta'ala imani da Allah shine tabbatar da rabon Allah duk abin da Allah ya bada ka san Allah ne ya bada shi shikenan sai ka huta ma kanka kuma sai ka aza kanka kai dai bawa ne Allah ba ka iya hana Allah ya yakin shi kuma wallahi duk abin da za a yi aje a ga bokaye da malaman cibbu da sauransu shin menene mutane ba su ba abin da mutane ba su a hau da bori a turu aljannu a yanke raguna a turbuɗe a zo da a ti layu a ruhi a zo a sa cikin kanan macizai a yi a sa cikin kanan macizai a kai cikin makabarta don malamin kai baka je turbuɗa gobe yana mutuwa baya mutuwa ka ga wannan sa cikin kabari hasada ce kurum ya tsere maka to shikenan yanzu sai ka je ka ga malamin ka boka malamin cibbo wanda yake mai arni
sai ya baka laya ya ce je cikin kabari ana kwana je ka sanya ya mutu, ka je ka sanya gobe mutu bai hito, je sa wannan ya talauta bai talauta ba, wannan ya yi baya mutuwa duk ya zo ya tabbata. Wannan ababuwa ba a sannan na hudu Allah tabaraka wa ta'ala na hushi ga ma'abucin hasada. Da haka ababuwa guda 5 din nan, na harko dai bakin ciki bai yanke mai hasada har abada, bakin ciki bai rabuwa da mai hasada har abada. Sannan musiba wadda ba a bashi lada gare ta. Na uku zargi wanda ba a yaban shi wannan zargin. Na hudu Allah na hushi da shi. Na 5 za a daɗe ƙofar alkhairi ba tare da shi ba. Kaga wannan kenan ƙofar gam da katar inda za a cabko alheri, saboda duk sa'ad da masu tunano alheri ke tunanowa, shi ma'abucin hasada ba wanda yake tunanowa ba, me yake tunanowa shi a yadda za a yi illa kurwi ke kallo, aibobi yake nema kawai. shi wanda ke so ya ji dai kwaram ta faɗa can, wane ya rasa, wane ya yi kaza, wane ya tozarta. A shi haka nan ƙohohin gam da katar, ƙohohin dacewa wanda za a dace da alkhairi suna nisa ga ma'abucin hasada. Akwai wani mutum da maza ya bada labari dan aljanna ne, cikin ayyukan shi manzon Allah za mu karanta shi insha Allah. Cikin ayyukan shi manzon Allah ce dan aljanna ne, amma da aka bi saunai babu wasu ayyukan da yake masu ɗumbin yawa, illa dai kawai shi babu hasada tare da shi. Manzon Allah ke cewa ita ni'ima ta Allah akwai makiya ga ni'iman Allah. Su wani ya Rasulullah? Ya ce waɗanda ke hasadan mutane a bisa abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su. Sai Abu Lais al-Faqih yake cewa salasatun la tustajabu da'awatuhum akil harami. Wannan kenan manzo Allah Abu Lais yake cewa mutane guda 3 ba a karba addu'ar su. Mai cin haram, macin haram ba a karba addu'ar shi. Wannan ai manzo Allah tabbatar da mu ko wani mutum ya zo mai girgijin gashi mai kura ya daga hannun shi yana ya Allah ya Allah, alhali abinci ne haramun, abin dulma shi haramun, yayi kari da haram, a gaza a karba mashi. Kaga wannan kenan mutane guda 3 ba karba addu'ar su. Mai yawan giba wanda shi kawai dan yi da mutane ne, wannan koyar Allah ba karbawa. Wa man kana fi qalbihi gillun aw hasadun lil muslimina, ga wanda cikin zuciyar shi akwai kulle gaba ko hasada ga musulmi. Sashen malamai ke cewa ummahatul kadaya salasun, uwayen kuskure guda 3 ne. Ummahatul kadaya, uwayen kurakurai, hasada, kwaɗayi, girman kai. Hasada, kwaɗayi, girman kai. In kun lura asalin sabakan mu duniya kwaɗayi ne, nawa na babanmu annabi Adamu. Sai ya ce uwayen kuskure, uwayen lahi guda 3 ne, shine hasada da kuma kwaɗayi da girman kai. Kwaɗayi na iya kai mutum ya bauta mana Allah na Allah ba. Ta yace girman kai asalin shi daga Iblis ne. Shine Allah tabaraka wa ta'ala yayi horo gare shi ya sujada daga annabi Adamu ya kiya. Kaga girman kai kenan. Sannan kwaɗayi asalin shi daga annabi Adamu alaihi salamu, shi kuma da yayi kwaɗayin dawwama cikin ni'ima Allah ba kwaɗayin saban Allah ba. Ya kai ya cin itace aka sauko diyan shi a cikin duniya. Sannan wannan kenan sannan sai hasada ko ba asalin shi daga kabila sun da kashi dan wani habilu. Kaga wannan ba dan wani abu ba sai zama kahuri dalilin shi. Da haka malamai ke cewa shi abucin hasada zaman shi kahuri ba wani abu ne. Kun lura ma'abucin hasada zama ne kahuri ba wani abu ne, dan yanzu ne zai tsaki, yanzu zai yi shirka, yanzu zai duk abin da ka sani zai yi. Wannan kenan da haka wajibi ne akan musulmi ya yi ƙwari ya dage ya hana kai ne hasada. Hasada ba karamin ciwo bace yanwa, kuma wallahi akwai hutawa ga mutumin da ya yarda da sha'anin Allah tabaraka wa ta'ala irin yadda yake. Allah shi ke da alkhairi, sannan kuma Allah shi ke da ba alkhairi. Dan kullum mu dogara ga Allah tabaraka wa ta'ala. Hakuri ake a cikin lamari, duk abin da Allah tabaraka wa ta'ala kaga ya raba bai baka ba, to kuma ga Allah ka koma ka gyara Allah, Allah sai taimake ka ya baka. Amma kwaɗayi na gushewar ni'ima ko kuma ƙiyayya da gushewar ni'ima, to wannan illa ce mai girma ga musulmi. Kuma wallahi ita hasada babu abin da mutum babu inda ba ta iya kai mutum. Yake cewa ku sani ya ku musulmi baki daya, wasu ayyabobi guda 8 sun tabbata ga ma'abutan hasada. Kuna ji yawa can da ya farko musa abubuwa guda 5, uquba guda 5 wadda ke tabbata ga ma'abucin hasada kahin wani abin kyama ya tabbata ga wanda ake yi ma hasada. Mai musulmi hasada ya samu ababuwa guda 5.
uquba. To nan ka aibobi guda 8 sun tabbata ga ma'abutan hasada. Na farko ifsadu da'ati, lalacewar da'a mai hasada tana da tattace. Malamai kita menene lalacewar da'a mai hasada? Dan Allah zai dauke lada ta ya ba wanda yake hasada, shi lalacewar da'a. Sannan nan kenan aibi guda 8 wanda ke cimma mai hasada. Wannan kenan to babban abin da ke akwai wanda za mu gane yan uwa, shi dai duk wacce ni'imar da ke akwai gare ka ko ga waninka, ka tabbatar da ita da ni'ima ƙararra ce gare shi kuma zai ƙare shi barta. Wannan kenan ita dai ta ƙare, in ba ta ƙare ba to kuma shi ya barta. In ma gare ka ne kai ta ƙare ko kuma kai ka barta. To sannan kuma wannan kenan, sannan kuma duk irin yadda za a yi ba ka ƙetare da Allah tabaraka wa ta'ala. Shi Allah ba kwatuwa wurin Allah da dabara da ƙarfi, ba kwatuwa. La yanalu min inda Allah bi haulin wala quwwatin, ba a samu wurin Allah da dabara ko da ƙarfi kamar da ake samu wurin mutane da dabara ko da ƙarfi. A'a, wurin Allah da taimakon Allah da yi ma Allah da ake samu alkhairin Allah. Duk sa'ad da wani malami ke cewa duk sa'ad da ka je ka ga wata ni'ima ta wani abu ta tsone ta shiga cikin zuciyarka, tashi ya alwala ka yi sallah raka'a 2, Allah zai je maka tashin hankali. Dan ba karamin musiba bace, ba karamin musiba bace. Dan me za ta kai mutum ga aibobi da yawa? Wannan kenan zai kai mutum ga aibobi da yawa wanda ba su kilwa. Duk yan uwa da kuke gani fa ababuwan da ake a yanke mutum a shajini a yi duk galibi daga wannan ne. A bada a dukiya, a kashe shanu, a kashe awaki, a kashe raguna, duk a kashe gami ga mutane don neman ɓata ɗaɗɗaran mutane. Mutum ya kahurta don ya samu biyan bukatar, don hasara ke wannan. Aibi bai gushewa ga mutum, yana da aibobi guda 8, afat aibobi guda 8. Na farko dai lalacewa da'a. Dan mi? Dan duk abin da ma'abujan sada zai yi sai ya yi ƙarya, sai ya yi zagi, sai ya yi annamimanci, sai ya yi sharri, da haka sai an ɗebi lada ta an bada ga wanda ya yi wannan. Wannan sannan na biyu, kutsawa a cikin saɓan Allah. Kutsawa a cikin saɓan Allah sai ce idil hasil la yakalu an al-ghibati wal kadhib was-sabi wash-shamatati. Kun lura? Sai ce na biyu cikin aiban da yake samu guda 8, na biyu shine ma'abucin sada bai wohinta daga giba, sai yayi da wanda yake masada. Ba ma kamar lokacin da ya gitta ko wani labari naka, kamar da makaranta cikin giba muka ce yadda malamai suka aji, in mutum ya zo katar da mutane suna faɗa da su da wasu mutane, kuma ka tabbata akwai wannan faɗa tsakaninsu, to kada ka haɗo alherin waɗancan mutanen, kurum ka wuce ka gane su. Dan kana faɗo alherinsu to sa'an nan su suna ayabanta kai ka jawo wannan illa, ka zama gindin giba kenan. Misali mutum na faɗa da mutum, to sai ka zo wurin shi ka ce ai wani mutumin kirki ne, to sa'ad da ka ce haka shi kusa nan zai wop mutumin kirki nan yayi kaza nan yayi kaza nan yayi kaza, ya shiga kenan wannan yanin ba ya kare har kusa wannan hira za ta bata ba ka mako sababi ba, a mako sababi. Don haka ce kada ka yi wannan. To sai ke cewa na biyu cikin illar da mai hasada ke samu shine la yakalu an gibati, bai wohinta daga giba sai yayi da mutane, wal kazibi sai ya ƙarya, wa sabbi sai ya yi zagi, wa shamata da aibanta. Manzon Allah na cewa la tudhir shamata li akika fa yarhamu Allah wa yabtalika. Kada ka aibaka abin nan, kada ka bayyana aibi ga dan uwanka, sai Allah tabaraka wa ta'ala yayi mi ya sauwaƙe mai kai ya jarabce ka. Na uku, hirmanu shafa'ati. Kun ji wannan, hana mai ceto bai samun ceto. Hadisi na Abdullahi bin Mushrin daga manzon Allah ke cewa laysa minni zu hasadin wala zu namimatin wala zu kahanatin wala ana minhu. Na kashe ma'abucin hasada bai samun ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari da tashar kiyama zai ga mutane an cokwala wannan ya ce ya Muhammadu a gisini, sai ce ai a duniya na karantar da kai. In ka dauko gindan hadisin tun daga mai akuya, za manzo Allah zai game da mutum ya dauko akuya tana mai ƙara, barawan akuya ne, sai za a shi an cokwala tai, sai ce ya manzo Allah taimaka ni, sai manzo Allah ce shi ai duniya na karantar da kai, duniya na karantar da kai. Haka za a biyo har a zo ga abucin hasada.
za a zo ga ma'abucin annamimanci ma'abucin bokanci sai yake cewa laysa minni zu hasadin bai tare da ni ma'abucin hasada wala zu namimatin sannan ma'abucin annamimanci bai tare da manzo Allah wala zu kahanatin haka nan ma'abucin bokanci. To shi ma'abucin bokanci shi mai annamimanci in ba shirka babba yayi ba dan kaba'ira ne, mai hasada in ba shirka babba ba yayi shi ma dan kaba'ira ne, amma ma'abucin bokanci shi kahuri wala aminu sannan ni ba tare da shi. Na hudu cikin aibi shiga cikin wutar jahannama. Na biyar cikin aibi kutsawa a cikin cuta ma wani, kutsawa a cikin cuta ma wani. Don haka ma Allah tabaraka wa ta'ala yan umarci manzo ne sallallahu alaihi wasallam bi isti'ath min sharri hasidin idha hasada. Don haka Allah ya horo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hori manzon shi da ya neman ƙarin sharri mai hasada yayin da ya hasada. Kun ji wannan shine aibi na biyar, kutsawa cikin cuta ma wani mai hasada sai ya cuci wanda yake masa ta kowane bangare. Na ɗan uwan musulmi, darasin madani da muka sanya masu suna wawai adan tahiya, yau muna cikin babi mai magana haramcin hasada, kuma muna cikin aibobi guda 8 wanda ma'abucin hasada ke samu. Muna cikin aibi na biyar shine kutsawa cikin cuta ma wani. Da haka manzon Allah tabaraka wa ta'ala ya hori manzon Allah ya nemi tsari daga sharrin mai hasada. Sa'ad da ya hasada sai manzon Allah ya ce Allahumma inni a'udhu bika min sharri kulli dhi sharrin, sai ce min sharri hasid idha hasada. Saboda mai hasada in ya hasada komai na yi, mai hasada in ya hasada komai na yi, yana iya kashe mutum da kai ne, yana iya sa a kashe da kai ne, yana iya ba duk an samu wannan. Hasada ta sanya a bada guba. Yahuda da suka manzon Allah guba, suka bashi guba dan hasada. Ai sun tabbatar da manzon Allah shine manzo, sun ga kamannu ne da alami a cikin littafin Taura da Injila, amma dan kulle gaba da hasada kasbin manzon Allah kai ya zama da girma, kan girma ya zama ga famun suka bashi guba. Da haka ma'abutan hasada komai zai yi. Wannan kenan me yasa Abu Sufyanu ka hanyar musulunta ya game kai da kahurai aka yaƙi manzon Allah? Me yasa Yahuda suka game kai da Abu Sufyanu da yaƙi manzon Allah? Duk dan hasada ne. Da haka manzon Allah da Allah ya ce ni matsari daga sharrin mai hasada, sai shi yana ce Allahumma inni a'udhu bika min sharri kulli dhi sharrin wa min sharri hasidin idha hasada. Na shidda cikin aibin da mai hasada ke samu at-ta'abu wal hamu min ghairi fa'idatin, wahala da bakin ciki wanda ba fa'ida. Wahalar ci da iyali, wahalar ci da kanka, wahalar neman rihin asirinka akwai lada a cikinta. Bakin cikin baka samu ba, bakin cikin ciwo, bacin ran baka san biyan bukata ba, Allah na baka fa'ida. Amma shi ma'abucin hasada ga wahala ga bakin ciki ba fa'ida, bal ma'awuzirin wa musibatin, tare da zunubi da musiba. Kun lura duk wahalar da za a sha. Wata ran manzala sallallahu alaihi wasallam yana zaune da sahabbai, sai wani samari ya wuce mai ƙarhi mai kyawu mai tsawo, sai yana tahiyya da ƙarhin shi, sai sahabbai ka ce kai can shi dadai wannan ƙarhin nashi da wannan kurciyar tashi dadai dan Allah ne? Sai manzo Allah ce a'a, in ya hito ne ya nemi abinci dan ya kare mutuncin kashi dan Allah ne, in ya hito dan ya nemi abincin iyalin shi dan Allah ne. Ashe kaga in mutum ya sha wahala gehen neman abincin kanshi akwai lada, gehen neman abincin iyali jihadi ma ne mutum ya ta neman abincin iyalin shi, to sai ya sha wahala akwai lada, ya samu bakin ciki akwai lada, ya ta nema bai samu ba ya sha wahala akwai lada, ya samu kai akwai lada, ya ta nema bai samu ba ya dawo da bakin ciki akwai lada. Kun ji wannan? Ciwon kai akwai lada, ciwon ido akwai lada, kai duk abin da za a samu kaya zaka taka akwai lada, amma ban da ciwon hasada. Shi wannan Allah ga baƙar wahala ba fa'ida. Sannan wannan kuma sai na bakwai cikin abin da yake samu amayul qalbi, makabciyar zuciya, hatta la yakad ya fahimu hukuman min ahkamillah. Shi ma'abucin hasada zuciya ta tana cewa bai kusa ga fahimci addinin Allah bai kusa ga gane hukuncin Allah, dan in an gane hukuncin Allah ba ai
in an gane hukuncin Allah ba ai to ku da wannan kamar abujan sada ba karamin abu ne ba. Malamai suna kawo bayani da yawa gehen ma'abucin hasada da kuma illoli da irin ababuwan da suke yi ma'abucin hasada. Yana iya shi ma'abucinta gidan shi ba ci zakaru ba malami ya ciko boka dan illa ta cimma wanda ke ba shi haushi, bokan ya sha kajin shi ga banza kuma illa ba ta raskuwa ba abin da ba ai. Yana iya kwana ba gidan shi ba, ya kwana makabarta, ya ebo kayan matacce, ya yi komi, ya gasa allon ƙarhe, ya yi layu, ya jefa cikin masai, duk don a tabbatar da wannan. Kaga wannan kenan shi da haka wannan ba ya tabbatar. Mutum na iya ba da kuɗi, zunzurutun kuɗi don a yi asiri, ya je ya wulakantar da wanda yake son ya wulakantar da shi, kuma Allah bai yarda ba, wannan ba ya tabbatar. Kun ji wannan kenan. To sannan na bakwai shine amayar kalbi din nan. Na bakwai shine makamaciwar zuciya, bai cin riba, bai gane hukunci ga hukuncin Allah. Sannan Sufyan sarki ta la takun al-hasid takun sari al-fahmi, kakka zan mai hasada sai ka zan mai kyaukyawar ganewa, amma matukar dai kana da hasada wallahi ba gane kuka tuba ganewa. Tunani ba kullu sai alheri ke damuwarka, baka can kokomin ba wannan abun ba. Alheri kake bukatar ka samu, zuciya ka tani wannan alherin, to baka iya can kokomi. Karatu bai yiwa gare ka, kana nazari kana son wani abu ga ya can bai taho ba, baka iya, kana taro zuciya tana komawa. To ina ga wanda ke tarbo aikin banza, ya za a yi fahimta. Na takwas alhirmanu wal kidlanu. Na takwas alhirmanu, haramtawa, za a haramta mai guri, wal kidlan da tabewa, fala ya kadi ya zufur bi muradihi, bai yin kusa ga raban shi, bai samun rabo, bai samun rabanta ga abin da yake nihi. Dan duk abin da za a yi zaka nawa sai Allah tabaraka wa ta'ala ya so, ya yarda, ya tabbata, to bai tabbata. Shi da haka yan uwa, wannan hasada bala'i na Allah tsari. Kuma annabi sallallahu alaihi wa sallam ita ce farkon zunubin da aka yi ma Allah a sama, sannan ita ce farkon zunubin da aka yi ma Allah a ƙasa. Shine manzo ya ce na hana ku yin hasada. Shi hasada shine farkon zunubi wanda aka sabi Allah da shi a sama, sannan shine farkon zunubi wanda aka sabi Allah da shi a ƙasa. Shine sai ke ce abin nihin manzon Allah nan, farkon zunubi da aka yi ma Allah a sama shine Iblisu, lokacin da ya ƙi sai daga annabi Adamu. Yace Allah tabaraka wa ta'ala khalaqatani min narin wa khalaqatahu min din, ya ƙi sai daga gare shi. Nabi kuma shine farkon zunubin da aka yi a nan ƙasa, lokacin da Qabilu ya kashe ɗan shi Habilu. Da Allah tabaraka wa ta'ala ya sauke annabi Adamu da matar shi a duniya, babu wasu mutane a duniya sai su kadai. Tana haihuwa ɗaya biyu a cikin kowane ciki, wa namiji da mace. To yanzu Allah ya yi nihin sai duniya ta karu, sai duniya ta girma, sai aka hori annabi Adamu ya haɗa macen wannan cikin da namijin wancan cikin a masa aure. Da haka ya ɗaya biyu macen namiji, to sai a gama namijin wanga cikin da macen wancan cikin. Haka aka yi, da aka zo wajen Qabilu da Habilu, sai ce shi bai yarda ba, uwa ta yi kyawu. Aka dai haka aka yi ƙuri'a, aka zaɓa abin da Allah ya zaɓa, ya zo kashe ɗan uwan shi dan mi dan hasada. To shine farkon zunubin da aka yi ma Allah tabaraka wa ta'ala a nan ƙasa. Sama kuma shine wannan. Akwai wani mutum, Anas dan Maliki cewa wata ran muna da naurin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah yake cewa muna da kunna julusan inda nabi sallallahu alaihi wa sallama, sai yake ce muna zanne wurin manzo, ya dalu al'ana alaikum rajulun min ahli jannati, yace yanzu ga wani mutum zai bullo gare ku dan aljanna ne. Inji Anas dan Malik yace muna nan, sai wani mutum cikin mutanen Madina sai ya bullo, da ya bullo yana shace ruwa ga geme ne na alwala, yayin alwala yana hizge ruwan alwala, ya rata takalmin shi ga hannun shi na hagun. Wannan mutumin kenan, shi kenan sai aka wuce. Kuma gobe ana zanne, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai ya ce wani mutum zai bullo gare ku, wannan mutumin na aljanna ne. Sai wannan mutumin ya hito, kuma shi dai ne ya hito, wani mutumin Madina ne, sai ya hito yayin alwala yana shace ruwa ga geman shi, ya rata takalmin shi ga hannun shi na hagun. Kun shi kwana na biyu. Na uku kuma ana nan zama ne, sai manzon Allah ce yanzu nan zai bullo gare ku wani mutum, wannan mutum dan aljanna ne. Kun ji wannan haka, sai wannan mutum ya bullo na uku.
sai abdullahi bin amrin sai ya tashi ya bi wannan mutumin sai ya ce ina so in kwana wurinka. Ya ce na mu babana laifi kuma na yi rantsuwa akan ba zan shiga ba, ko kuma babana ya yi rantsuwa ba zan shiga wurin shi ba kwana 3. in ka ga in shi gidanka in kwanta har wannan kwana 3 ya wuce dan babana ya huce in shi gidan, sai ce iya yarda. shi ko me yake bukata so yake yi jiga menene yake yi wanda manzon Allah har kwana 3 jere yana ce dan aljanna ne. Yace sai ya bi shi, yace suka ta so kwana tare da shi. Yace dare yayi bai ga ya tashi yayi sallah ba, kawai sai dai in dare yayi ya juya daga shi da tai ya ambaci Allah tabaraka wa ta'ala. in asuba tai ya zabura ya sallah alfijir asuba shikenan, kawai bakin shi dai sai dai duk in zai yi magana zai hudu alkhairi bai hudu sharri. sai abdullahi bin amr ya ce mashi bawan Allah, sai ya gama har yana neman ya karamcin ibada wannan mutumin yana banna ta wata shigowa. kun lura ya ga in dare ba abin da yake sai kwancin shi, in ya juya ya ambaci Allah, in lokacin sallah asuba ya tashi ya sallah, amma cikin daren shi gaba daya bai faɗin wata magana sai alkhairi. sai ya ce hamma na kusa in karamtar da ibadar shi in ga aiki shi, sai ya ce ya kai bawan Allah, tsakanina da babana babu wani hushi, sannan ban yi wata hijira ba. na dai ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa so 3 wani mutum zai bullo daga dan aljanna ne, kuma sai a ga kai ne ka bullo har so 3. da haka sai da biyu in taro wurinka in gani menene aikin ka. sai ya ce babu wani aiki, sai na ga baka aikata wani abu wanda yake babba. sai ya ce wannan da gana nan dai shi ne aiki na. sai da ya ba da baya sai kira shi, sai ya ce ma huwa illa ma ra'aita, babu wani abin da nake aikatawa sai abin da gani. sai dai ni yace sai dai ni a gairu anni la ajri fi nafsi li ahadin min al-muslimin gishan wala ahsul ahadan ala khairin adahu Allah iyyahu. sai da ya bada baya yace babu wani abin da nake sai wannan abin da ka gani. sai dai da ya bada baya sai ce shi yaka, sai ce sai dai ni cikin zuciyata ba ni yaudara kowane irin mutum, sannan kuma babu wani mutumin da nake hasada dan abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi. kun ji sai shi Abdullahi bin Amr ya ce to wanga aikin naka, rashin yin hasaran nan da rashin zaluntar mutane shi ya kai ka wannan matsayin wanda har manzala shi aljanna ne ke. kun lura dan muka lura menene abba ya da shi, hasada abba ya da ita. bai hasada wani mutum akan wani abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi na baiwa. shi naka yawa hasada bala'i ne ba dan karami ba. kullun sai mun kula da wannan. annabi sallallahu alaihi wa sallam kuma sannan bayan wannan koyi ne da abin nan da iblisu, sannan kuma koyi ne da kabilu da ya kashe dan uwan shi. akan ce shi abin nan alhasilu la yanala fil majlis illa mazammatan wa dhullan. shi ma'abucin hasada bai wani abin da yake samu cikin mazamni sai zargi da kankanci. wala yanala min malaikati illa la'anatan wa bughdan, sannan bai samu wurin mala'iku sai tsinewa da hushin Allah. sannan in yake banta bai samun komai sai bacin rai da bakin ciki. sannan wurin hitaran shi bai samun komai sai hizgire da ƙarfi babu daɗi. sannan bai samun komai matsayin alƙiyama illa kunya da narkon azaba. sannan bai samu alahira illa bakin ciki da ƙuna jahannama. saboda haƙoƙin jama'a Allah tabaraka wa ta'ala bai yahe haƙƙin mutum. to abin da bai karanta yan uwa, tun daga nan duk inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk baban da malamai suka aji akan wannan sun dauko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin na ruwaya ta Bukhari da Muslim, wanda Allah ke gwada wane ne matsaci. manzon Allah ke gwada waye matsaci a lahira, wanda ke zaluntar mutane. to sannan sai ya kawo wannan, yace abin da ke akwai taɓewa shi a lahira da yin azaba shi a lahira, duk aikin da ke akwai ba nashi bane a lahira. da haka ciwon hasada yawa wannan ciwo ne mai girma. abin da ya dace kullum yarda bakin wani malami, yarda zo ta ka zo ki abin da zaki. kuna ji malami ne babba a can cikin malamai irin na da haka, to misali shi yana jin zahin abu gaban shi da takalma, in ka wuce gaban shi da takalma to shi wurin shi ka cuce shi. kaga wannan ai ba shari'a bace, abin da dora ma kan shi. to wata rana sai wani almajirin shi ya zo ya buga gaban shi da takalma, da ya wuce sai ya ji ba daɗi ran shi ɓaci, sai ya kira shi ce ya kawo ni. da ya zo
sai ya kwanta rairan sai ce taka da takalminka. Ya ce a'a, ya ce taka sai ka taka, sai ya taka sai toki abu da zaki wa gaba. Kina an buga ban zuciya da takalma ta ji ba daɗi, to ya kwanta rairan a taka ta, aka taka toki abu da zaki. To da haka wannan shine maganin hasada. Ka gani illa, ka ga alheri ga mutum ya dame ka, to zo ki abin da zaki ya zaki da rabon Allah. Allah tabaraka wa ta'ala shi ya raba ya bashi bai baki ba, yanzu iya abin da zaki. Kinan me ke maganin ta jawo imani da kadara. Kuma wallahi yan uwa, duk abin da za a yi, duk abin da malamai ke gayyaye hasada yana iya tabbata ga abucin hasada. Sau in ka zama dan izala ma ba na wargi ba, ahlus sunna cikakke, ba kai laya in an yi sa'a, ba ka rubutu ga ƙwarya in an yi sa'a, ba laya cikin kanan mace zai in an yi sa'a, amma ka kwana da bakin cikin tashin hankali. In ka babu wannan baka ne sunna ba, to duk abin da ka sani mutum zai yi naka yan dalolin su ƙare, nashi su ƙare ba, ta ka lahiyar ta gusa, nashi ba su gusa ba. Amma in aka yi haƙuri da rabon Allah, to shi sai a huta. Dan uwa, akwai wani misali ko wannan mun kawo shi garin Kwaila, malam Ibrahim makamanci ba. Wani mutum ne ke hasada wani mutum, abu ne mai girma, da aka sai mun kula ma'abucin hasada ba abin da bai yana hasada wannan mutum ne. To sai sa wani shidana dan cibu, duk inda ka ga malami dan cibu, to kakkai tunanin yana kusa ga Allah, shi da Allah daban-daban, shi daban Allah daban. Shi ba bawan Allah bane, bawan shidani ne. Wannan mutumin na hasada wannan mutumin, sai ya zo ya samu malami, sai malami ya ce to yanzu abin da za a yi halaka ake so ya yi. Aka je aka samu raguna, malami ce a samu raguna guda 12, raguna farfaru guda 12. Aka hita da malami da almajiran shi ga daji, aka zo aka yi karance aka yi rami 12. Kaliba bakin ciki, shi bai ci ba, bai bari aka yi sadaka ba, ba ba gwauraye ba, ba ba uwaye ba, ba ba kowa ba, ya ma ce da ragon 12 roƙi Allah, sai Allah taimake shi. Aka zo aka yi gina, sai a zo a sa rago guda, mala ya karanta yadda ya karanta, ka sani ba alheri ba ne, ya duma abin da ya duma ya ƙare, sai a yi gina, sai a jefa ragon da rai a turbuɗe ɗaya har guda 12 da ha ƙare shi kenan, sai ma ce an gama, yana mutuwa gobe. Kaga a wannan kenan, wannan mutum sai ce ana nan ya san mai ɓannai, ya san mai ragunan, ya san wanda ake yi ma, ya san malamin. Ya ce kasuwar ƙauyen da ta hito, sai ga wannan mutumin ya hito na walƙiya, kuma an sha mai man gujiya ba gaba. Kaga an turɓi raguna gaban za, an yi asara imani ko ba ka ba, sannan an sa ma Allah, an ka hurta za a ce ma, amma kuma kaga sannan kuma guri bai cika ba. To na kama abucin hasada yake da aibobi da illoli masu girma, da haka sai mun kula da wannan. Allah tabaraka wa ta'ala babban dai abin da zamu kula da shi, roƙon Allah tabaraka wa ta'ala akan mi Allah ya taimake ka da alheri ga hannun Allah yake, babu abin da ya ƙare, sannan babu abin da ke kamar ya ƙare ga Allah ta babu shi. Duk abin da ke akwai nan ga Allah tabaraka wa ta'ala. Da haka wannan shine ko da nan muka tsaya sha'anin hasada ya tabbata, hasada babba abu ce, amma annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kawo duk abin da ke kawo kiyayya, ke kawo hasada, to al'amarin abin nan hadisin Anas dan Malik yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa la tabagadu wa la tahasadu, kada ku yi kiyayya sai ku yi hasada, in aka dauke shi wannan. Ke kuma kada ku yi kiyayya na jawo hasada, kiyayya da ta shigo yanzu ba haka na mutum to sai hasada. In ruwa ya sha ranka bai so, in takalmi ya sa ranka bai so, in lahiya gare shi ranka bai so, da haka sai tashi hankali cin maka. Wala ta hasadu, kuma kada ku yi hasada. Wala ta dabaru wala ta qadahu, sai ce wa kunu ibadallahi ikhwanan, ku zama ɗan uwa ya ku bayan Allah. Wala yahillu muslimin an yahjur akahu fawqa salasin, yace bai halitta ga mutum ya kaurace ma dan uwa na ya sama ga kwana 3. Wa'annan sune gindin kiyayya, sannan suke jawo hasada. Kaga wannan kenan. Da haka kullum babban dai abin da ke akwai shine imani da kadara. Duk abin da ya zo da tabbatar da Allah tabaraka wa ta'ala, haka nan ne yake. Babu wani abin da ke tabbata duniya a sama ko ƙasa sai Allah ya san da shi, sai Allah ya rubuta,
sai Allah ya tabbata a cikin ilimin Allah, sai Allah ya hukunta, sai ya tabbata ga Allah sannan abin nake tabbata. Babu wani abu a duniya. Allah ya san mutumin da yake tsaye halin yana tsayen shi, sannan kuma ya san in yana zamane, sannan ya san in ya daga me zai yi. Allah ka ba to in aka riga ka san wannan, to shi sai mutum ya huta. Yanzu ka san hikima Allah tabaraka wa ta'ala irin yadda take, ya ba wancan ya hana wannan, ya daga darajar wannan ya roshe wannan, haka yake. To wani ya tabbata sai dan adam ya huta. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana karantar da mu aibobi bayan mun samu abin nan yake da suna, mun samu uquba guda 5 ga ma'abucin hasada, sannan muka samu aibobi guda 8 ga ma'abucin hasada, ko ba haka suke ba? Aibi ɗaiɗai guda 8. To sannan akwai masiba guda 12 da ma'abucin hasada ke samu. Masiba guda 12 wadda ma'abucin hasada ke samu. Ma'abucin hasada farkon cikin masiba babba ololuwa abuta da shidan. Abokin shidan ne, abokin shidan ne, aminin shidan ne. Dan mi? Dan ina ya samu hasada? Daga shidan ya samu hasada, daga shidani ya same ta, da haka ma'abucinta ya zama abokin shidan ne. Sannan na biyu cikin musiba, abin da ke ma'abucin hasada amini ne ga ƙabilu lokacin da kashe habilu. Kenan yanzu shi wannan me yayi? Kowane umarnin Allah ya saba ma, shaidan ya sabi Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya bashi umarni, yana gidan tsarki, gidan karama na Allah. Aka ce yasu daga annabi Adam yaki, Allah ya tsine ke mai albarka, ya sabke shi. Kun ji wannan? Shi kuma wannan Allah ya yanke hukunci. Allah tabaraka wa ta'ala ya yanke hukuncin ga yanda za a tsara da hukunci, ya ki yarda, ya zo kashe dan uwan shi. To wa'annan su ne gindin abokin abuta da ma'abucin hasada. Da haka yan uwa lalle ne sai mun kula. Ma'abucin hasada mutum ne wanda yake lalatacce, wanda kuma yake ma'abucin alkhairi, ma'abucin rashin alkhairi. Abin da za mu karanta ko mu rihe ko mu yi gaba, asarar da ke ga ma'abucin hasada a duniya, kamar dai hadisin mu na ranna wanda magana sallallahu alaihi wa sallama ke tambayan mutane, shin kun san wane ne ma'abucin tabewa a lahira, wane ne ma'abucin asara a lahira, waye talaka a duniya? Suka ce al-muflisu fina man la dirham lahu wala mata'a, wanda muflis a cikin mu wanda baya da kuɗi, baya da abin saidawa. Magana sallallahu alaihi wa sallam yace a'a, innamal muflisa man ya'ti yawmal qiyamati bi salatin wa zakatin, ya zana ibada da duka gaba daya. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tambayi sahabbai, shin kun san kowa ya wasashen lahira, wanda baya da alkhairi a lahira? Kun san kowa ne? Suka ce a'a, wanda yake abin nan matsaci a lahira, wanda yake baya da kuɗi, baya da abin sai da. Manzon Allah ya ce a'a, wanda ke matsaci a lahira, wanda yake zowa tashar kiyama da sallah da azumi da hajji da zakka, duk ibada gaba ɗaya yayi, amma sai ya zo ya zagi wancan, ya bigi wancan, ya zura jinin wancan, ya ma wancan ƙarya, ya yi hasar da wannan, ya yi illoli daban-daban, sai a yi bila rashi a ba wancan, a yi bila rashi a ba wannan, a yi ba a ba wannan. To in ya ƙare ba a biya haƙoƙin ba na mutane, sai a ɗaya zunubansu sai a zuba gare shi, sai ta cikin wata jahannama. Sun zara ce haza huwal muflis, wannan shine matsaci a lahira. To kaga shine matsaci a lahira, to ma'abucin hasada ya tabbata a cikin wannan. To da haka kun ga ɗan uwa nan zan da bisa ga hasada, da mun samu ɗan ƙaro ɗan kaɗan gehen wannan dan karatun na mai ida shiga. Wannan shi ne hasada. Abin da za mu raɓa da shi mu ɗan ida, haramcin zagin musulmi da wulakantar da musulmi. Ko ba haka ba? Haramcin zagin musulmi da wulakantar da musulmi. Dan karatun insha Allah banda gobe zai ƙare, kwana 10 muka ɗauka. Yanzu gobe in Allah yarda wanda za mu yi bayani bisa bayani kan zina. Ita zina aibin da ke cikinta, da kuma aibin da ke ga mazanaci, da kuma irin abin da ke faruwa yanzu na gehen zina, da irin sakacin hukuma gehen zina gobe insha Allah. Amma da wanda za mu rike da shi shine haramcin zagin musulmi. Haramun ne ka zagi musulmi, wa yi za'i da cuta musulmi. Allah tabaraka wa ta'ala ya hana wannan. Dukkan dai nau'o'i na lahi wanda ke kai mutum asarar aiki ne a lahira, aibobi ne
illoli ne wanda ke kai mutum asara aiki a lahira. Ga ka da lada ba taka ba, babu wanda ya wannan zahiri, ga ka da lada a lahira ba taka ba. Sannan kamar da muke misali, mutumin da nan duniya tsakaninka da shi babu ƙauna, ba ka iya ba da alherin ka gare shi, amma kuma ba ka iya kame hannunka da bakinka gare shi. Na tashar kiyama sai ya gaba da lada kai janna, ya ta gaba da lada kai janna. Da yawa ake ganin mutum, za a ga mutum cikin wutar jahannama da zalubin zina bai zina ba, da zalubin shan giya bai sha giya ba, da zalubin caca bai yi caca ba, da zalubai dai waɗanda shi bai yi su ba. Dan me? Ya zalimci ma'abuta waɗannan ayyukan, sannan babu ladabbiyan mutanen, sai a ɗauko zunuban a shi buga mai sai ta jahannama. Babu abin da ya wannan asara yawan musulmi. Dan kullum manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama har ya halatta mutum ya uzula, ka keɓance ka je wurin sana'a ka kai sana'a, in ka dawo daga sana'a ka zanna gidanka, in ka gaji kwanta kai kwana, in ka gaji kuma wurin sana'a ka, in baka iyawa kora awakin ka shiga cikin daji kiwo, in ka gaji kai sallah, in ka gaji in dare ka dawo gidanka. An kusa ga irin wannan yanzu ka diba yan uwa, wani mazamni ne za ka yato cikin garin Maradi ka zamana daga sahi zuwa sallah azhar ba ki zanubi ba, wannan babu shi. In kai zanne kallon hanya ka kalli zunubai, Allah na iya yahi maka, ko ba wannan ba. In kai zanne ka dan duma haka na banza, Allah na iya yahewa duk dumin da kai da abin da haka Allah wajen alwala, Allah tabaraka wa ta'ala na yahe maka. Tsakanin sallah da sallah duk wani karamin lahi Allah na yahewa. Amma in ka hito da sahi zuwa azhar, abin da zaka lailaya na tashin hankali, na ƙaryar da kai ko kaji, gibar da kai ko kaji, munawacin da kai ko kaji, illar da kai ko kaji, Allah ka sanya kasu. Amma zamanai na yanzu na cikin girma, to kaga wannan kenan. To don haka yan uwa, ina daga cikin illa mai girma zagin mutane. Annabi sallallahu alaihi wa sallam cewa sibabul muslim fuskun wa qitalu kufrun, riwaya ce ta Bukhari da Muslim. Zagin musulmi fasikanci ne, hita daga hanya Allah, ba a zagin mutum. Misali kenan, ba ma zagi ba ka zagi mutum bai yi ba, bai zage ka ba, kama rama an hana ka. Sa'ad da mutum ke zage da kai baka rama ba, Allah ke ajiye mala'ika yana rama maka. Wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na zanne, wani mutum ya zo na zagi Abubakar As-Siddiq. Sa'ad da yake zagin shi, sai Allah ya wakiltar da mala'ika yana zagin Abubakar, mala'ika na rama mai. Da Abubakar ya rama, sai mala'ika ya gusa, sai shedan ya zo, sai manzon Allah ya tashi. Abubakar As-Siddiq sai tambayi manzon sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, wannan mutum yana zagi na, kana zamane, sai da na daga, sai da na rama ka daga, yace sa'ad da yake zagin ka, Allah ya ajiye mala'ika yana rama maka. Ko lura, lokacin da ka rama da kanka, sai mala'ika ya gusa, she shedan ya zo, ni kuma ba zama wuri ɗaya da shedan, naka na sai na tashi na bar wurin. Da haka yan uwa, nace muku, in ba dan adam ba, da rashin dangana da rashin hakuri da aka hawar da rayuwa ta dan adam bisa gare shi, ai sa'ad da ka ji mai zagi na zagi sai gode ma Allah, sa'ad da ka ji mai aibanta na aibanta sai gode ma Allah. So da riba ce ƙasa wadda ba a kai wake a samu ta, ba a kai riba ce wadda ba a baza kaya a samu ta. Kana kwancin ka ɗakin ka, kana cikin ibadarka, wannan nan na laile maka alkhairi. Me alkhairi? Yana zagin ka, yana aibantar da kai, yana haka, yana ababuwa daban-daban, sannan ladana koma gare ka. Ngani wannan kenan, idan ka sai muku da yawa. A ƙarshe dai duk abin da muke na makaranta tunatar da kawunan mu ne muke yi game da mi, game da cuta ma yawa. Manzo Allah ke cewa zagi musulmi fasikanci ne, sannan zagi musulmi fasikanci ne, sannan kuma ya kashi kahurci ne. Malamai ke cewa kahurci ne bai kai girman kahurci ba. In an yaƙi musulmi dan addinin shi, to wannan kahurci ne babba. Ka maƙa musulmi dan addini, babu abin da ya maka, addini nan ne ya sha ma kai, to yanzu ka da musulunci. La yarmi rajulun rajulan bil fisqi aw al kufri illa taddat alaihi illa yakun sahibu kadhalika. Wannan ma Bukhari rawaito shi. Na gaba yace al muslimu man salima al muslimuna min lisani wa yadi, wal muhajiru man hajara man Allah anhu. Yace mutum ba zai zagi mutum ba, yace mai lalataccen mutum, ko yace mai kahuri,
in dai ba lalataccen ne ba sai wannan lalacewar ta koma zuwa gare shi. Wannan kenan ya ce al-muslimu wanda ke musulmi man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi, wanda musulmi sun kubuta daga harshen shi da hannun shi. Ta ce wal muhajiru man hajara ma nahallahu anhu, wanda ya hijira mai hijira wanda ya kaurace ma abinda Allah tabaraka wa ta'ala ya hani gare shi. Naka yan uwa kullum mu kaurace ma aikin banza, kullum abin da ya cika da adam ka yi kokari ka nemi alkhairi dan ka dauki alkhairi. Allah tabaraka wa ta'ala ce ya ayyuhal ladina taqullaha wa la tanzur nafsun ma qaddamat ligadin wattaqullah inna Allaha kabirun ma ta'malun. Kunga Allah ke ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, ya ku masu imani ku tsoron Allah, wa la tanzur nafsun ma qaddamat ligadin wattaqullah. Kowane rai abin da dace yayi, wa la tanzur nafsun ma qaddamat ligadin, kowane mutum ya riba ya ga me za a yi dan gobe kiyama. Wannan shine ya dace ka riba ga shin wai me za ka yi dan gobe ka dauka. Sai ya ce wattaqullaha, ku yi tsoron Allah bi imtisali awamirihi wa tanabi nawahihi. Kun ga wal tanzur nafsu ma qaddamat ligadin wattaqullaha, sai ce inna Allaha kabirun bima ta'malun, inna Allaha kabirun bima ta'maluna. Allah tabaraka wa ta'ala masani ne ga lokacin gatawa. Asan wannan aya mai ibn kasir yake cewa kowa ya bincika shi tun ba a bincika ba. Ka zanna ka aji kanka, kai wani ne kai, ina ka nawa, ina hakwana, ina ka tashi, me manhaka, ka gyaru baka gyara ba, gyara kanka, ka yi rauni ka gyara, ka tado kanka, ka yi kwana ka warkar da kanka, ka gajiya ka tado kanka ake bukata. Kan mu zama kullun yan kallon mutane, kullun aiki ya ishe mutum, ya ishe ka. Kullun in ka gaji da kallon riga ka dawo kallon takalmi, ka dawo kallon hulla, ka dawo kallon mutum, ka dawo haka za ka yi ta yi, tunda kullun sai an yi su. Kana ganin wannan yau wannan ya baka haushi, gobe sai wannan ya to da wannan, ko kuma shi wannan mai baka haushin na jiya yawa ma shi da wata ni'ima wadda yau ya to da moto, ka ji haushi gobe ya to da mota, sai ya kaga sai mutuwa ta ce mutum, mutuwar zuciya sai zuciya mutum ta mutu. Amma aka yi haƙuri ga Allah tabaraka wa ta'ala, sai Allah tabaraka wa ta'ala ta taimake ka. Duk abin da mutum ke so ga Allah, Allah bai baka ba, ka haƙura ka tabbatar lalle Allah ke bada bai baka ba, sai Allah ya rubuta maka lada a cikin wannan abin da ka so Allah bai baka ba. Dan adam da cikin dai matakai ya tsaya ga Allah, to ba ya da asara cikin lamarin shiga Allah. Matakai dan adam ya tsaya ga Allah, Allah ke bada bai baka ba, baka da asara wurin Allah. Abinda da yake matsala ga dan adam in yarda da ikon Allah tabaraka wa ta'ala. Amma ai manzo Allah ce mana yayi ba zai gushe ba mai imani hatta ayar zai taka sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ba shi da a cikin ta. Muna ta Allah tabaraka wa ta'ala ta mutum baki da. Gobe insha Allah abinda za mu karanta tahrimu zina, haramcin zina, sannan ranar juma'a in Allah da shine karshen wannan darasi na kwana 10 da kusa mu karanta baban tuba ko ba gaba a tuba ga Allah tabaraka wa ta'ala, dan duka da giba tun daga ma kafirci da sauransu, duk abin da dan adam ke in ya tuba ga Allah tabaraka wa ta'ala, Allah zai yahe mai lahin shi har ma ya canza ayyukan masu mulki kuma masu kyawu. Kan zama wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Suna da bambanci. Mai tambaya ke tambaya shiga makewayi da masallaci suna da bambanci. Suna da bambanci. Suna da yawa kenan shiga makewayi in za a shiga ce abin da ake duk da wajen addu'a bismillah ce ake yi a takaice. Za shiga makewayi ka ce bismillah, haka nan shi ma masallaci sai da shiga makewayi da kafa hagun ake shiga, shi ka masallaci da kafar dama ake shiga. Sannan makewayi in za a hito a fara hiddo kafar dama a baro ta hagun, shi ka masallaci in za a hito sai a fara hiddo kafar da hagun a baro ta dama. Shi ne bambanci.